To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka. Kamar yadda kuke gani wannan shine coin market cap dina. So idan ka so za ka yi login ta cikin application nasu ko kuma ka shiga ta browser kamar yadda na shiga. Wannan ta cikin browser na Opera dina na shiga. So idan ka shiga ga fuskar yadda coin market cap yake kuna gani. So da na ce a zo wajen filter da farko yanzu za ka zo nan gurin. Za ka zo nan gwajin sai kai clicking akan filter din nan. A nan sai ka saita irin tokens din da kake so a kawo maka wanda kake son kai arbitrage da su. Za ka fara zaben chain din nan. A nan wajen idan ka danna zai kawo maka blockchain da dama inda za ka zaɓi blockchain din da kake son token da kake so kai arbitrage naka da shi ya kasance a karkashin sa. So saboda akwai blockchains da dama don haka a nan gwajin za ka zaɓi blockchain din. Sai kuma categories din nan ko ka bar shi haka all categories. So za ka iya rubuta adadin market cap da kake son wannan coin din da kake son kai arbitrage da shi ya kasance bisa ga zaɓin ka saka FDV maximum ka price, wato price na token din yadda kake son price din ya kasance. Idan kana son ya zama daga $1 zuwa ƙasa ne irin tokens din kake so kai arbitrage da su, kai zaka rubuta a nan wajen ga minimum ga maximum. Sannan zaka iya rubuta volume da kake son wannan coin din ya kasance ya zama yana da wannan volume din, sai ka rubuta. Idan ko baka rubuta ba zai iya zuwa maka da wasu coin. In ka so ka rubuta, in baka so baka ka rubuta zaka bar shi. Wannan zaɓin ka ne. Zaka iya a nan an baka dama ne ka rubuta duk wani details da kake so wannan token din da zaka yi arbitrage da shi ya zo maka da shi. Bayan ka rubuta sai ka danna apply din nan. Idan ka danna apply zai kawo maka tokens din karkashin nan wajen zai zo maka da su, zaka gan su a nan a jere kamar yadda kuke ganin wa'annan tokens din da suke ƙasa. So bayan ya kawo maka kaga tokens ko coins naka a nan wajen, abin da zaka yi shine sai kai clicking akan coin da kake so zaka zaba. Yanzu misali da zan yi clicking akan NIA ko kuma mu ce zan yi clicking akan Pepe a nan wajen. Bari na danna Pepe ku gani. So bari mu jira Pepe ya bude. Bari mu dan jira shi ya bude mana. Network din yana da dan nauyi ne amma zai sake insha Allah. Yauwa, so gashi nan. Bayan ya gama search, idan ya gama loading na data din, yana kammalawa zai kawo maka SEX wato centralized din. Zaka bar shi akan dama zai zo maka yana kan all din nan, sai ka bar shi akan all din ko kamar yadda shi akan SEX din nan wajen centralized exchanges. So a nan wajen zaka ga kasuwanni da aka yi listing na wannan coin din, sannan ga price na wannan coin din a kowace kasuwa. Idan kuka lura za ku ga akwai bambanci tsakanin farashin Uniswap V2 da kuma Binance. Domin a Uniswap V2 ana sayar da shi ne a 0.000209 amma a nan kuma har ya je 1. So akwai distance dai da ke tsakanin kasuwannin. Kowace kasuwa akwai distance da ke tsakaninsu. Ga Upbit a nan, ga kuma Bitget tana da 0.0002101. Ga shi nan, ga KuCoin kuma yana 2. Kun gani? So to kamar haka kowace kasuwa da aka yi listing na wannan coin din za ku ga kasuwannin, sannan za ku ga farashin a nan gwajin. A daidai nan gwarin ne za ku bambance tsakanin farashin da ke a wannan kasuwa da kuma wata kasuwar da kuke son ku saye ku kai. So sai ku duba inda farashin ya fi sauki. Idan akwai wata kasuwa wacce take da high price wanda idan kuka siya daga nan za ku iya kaiwa can sai ku siyar, to sai ku je ku sayo ku siyar. Wannan shine yadda ake nemo coin na arbitrage trading a sauwaƙe ba tare da an wahala ba. Bana son bidiyon in tsawaita shi, ina ga zan dan tsaya a nan. Wassalamu alaikum.